Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel tamu mai suna Hausa Sarauniyar TV. Ga labaran kamar haka. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da gudummawar sabon asibitinsa don yakar COVID-19. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ranar Litinin ya ba da gudummawar sabon asibitinsa mai suna Amana Hospital ga gwamnatin jihar Kano domin yakar COVID-19. Kakakin Kwankwaso Saifullahi Hassan ya bayyana cewa Sanata Kwankwaso ya ba da gudummawar asibitin nasa ne mai dauke da ya ba da asibitin nasa ne gudunmawa ne ga kwamitin ko ta kwana na yaƙi da cutar COVID-19 a jihar. Saifullahi ya ce Amana Hospital sabon asibiti ne mai kimanin gadaje 60. An kammala ginin wannan katafaren asibitin ne a watan da ya gabata, ko ƙaddamar da asibitin ma ba a yi ba. Asibitin da yake a Mila Road, Pompey, Kano. A yanzu jihar Kano ce ta uku a jerin jihohi masu fama da cutar COVID-19 a faɗin tarayya. Bayan kwanaki 9 da ɓullar cutar a jihar, yanzu an samu mutane kimanin 36 da suka kamu da cutar a faɗin jihar, duk da dokar ta ɓaci da aka sanya na tsawon mako ɗaya a jihar. Bidiyo na bayyana yadda wasu matasa suke shirya gasar ƙwallo. Har yanzu gwamnatin jihar ba ta yi tsokaci akan hakan ba. Majalisar Ɗinkin Duniya (UN) ta ce ma'aikacinta da gubar corona ta hallaka a jihar Borno ba shi da tarihin yin balaguro zuwa wajen jihar Borno. Edwin Kallon, jagoran harkokin ayyukan taimakon kai da kai na UN a Najeriya, ya ce su na ƙoƙarin bin sahun duk mutanen da marigayin ya yi mu'amala da su kafin rasuwarsa. A ranar Lahadi ne rahoto suka bayyana cewa wani ma'aikacin UN ya mutu a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri bayan an kwantar da shi sakamakon nuna alamomin rashin lafiya ta cutar coronavirus. Marigayin ya sadaukar da rayuwarsa ne wajen taimakon mutane da ke zaune a yankin 'yan gudun hijira. Ba shi da tarihin haka zalika an samu ɓullar cutar ne karo na biyu a jihar Jigawa, bayan mutum na farko da jihar Kano ta baiwa da maƙociyarta ta jiha. Yanzu jihar Kebbi, Sokoto da Zamfara ne kaɗai suka rage a arewa maso yamma wadda cutar corona ba ta ɓulla musu ba. Saboda haka mun gode da sauraron mu, a ci gaba da bibiyan domin samun sababbin rahotanni a wannan channel tamu mai suna Sarauniyar Hausa Channel TV. Kada a manta a yi subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.